Ida Eshugaban Dara Tante Eshugaban Halita Kuma Abotin Makani Abinzadi Ida Eshugaban Halita Ce Wanene Ya Samu Wannan Daukaka In Ba Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Ba Waye Yake Da Nasaba In Ba Waye Yake Da Nasaba Irin Tata In Ba Ita Ba Waye Yake Da Abba Kamar Nata Waye Waye A Cikin Halitta A Waye A Cikin Halitta Adam Ya Samu Ya Kamar Ta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yana Daga Cikin Tarajojin Tarbiyya Ba Take Bancanta Ya zo a cikin sahihin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatima tsokata ce wanda ya fusata ta kamar ya fusata ni ne kenan ka wanda ya zo ya so sai ya da Fatima Allah ya kare ta a gare ta hakika kamar ya sa halitta ba bai bayo wata ƴa a cikin halitta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji madaukakin sarki ya yaye ƴata Fatima da ƴaƴan gidanta da masoyanta ga barin shiga wuta a cikin littafin Libahatul Mujalis. Ashe sannan na Fatima tu Allah ya ƙare ta a gare ta sira ne duk wanda ya so ta Allah ya yaye shi ga barin shiga wuta. An karɓo daga ɗan Abbas Allah ya yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni wata bishiya ce Nana Fatima ita ce cikin bishiyar Sayyidina Ali shi ne kilinta Hassan da Husainu kuwa su ne ƴaƴan itaciyar bishiyar masoyan mu Ahli Baiti su ne ganyayyakin bishiyar dukkanmu muna cikin aljanna da gasken gaske dukkan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne baya buƙatar sharhi amma saboda ya nuna mana girman darajar ahalin gidansa ni isa ya ce da gasken gaske an karɓo daga Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa na Fatima ya ce as-salatu ya ahalil baiti innama yuridullahu liyadhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yudahhirukum tadhhira suratul ahzab surata 33 yana daga cikin darajar da muqaminta da ke bantar darajar ta da fadintar da Allah yayi a gare ta wata rana umma aimana Allah ya ƙara yadda a gare ta ta shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama tana kuka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita me yasa ki kuka sai ta ce wani mutum daga mutanen Madina ya shigo wajena hakika shi ya aurar da Esta ya raba gyada da sukari sai na tuna cewa ka aurar da sayyi da Fatima Allah ya ƙara yadda a gare ta ban ga ka raba komai ba ita bata ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi raban ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsaya yayi mata bayanin cewa ba abin da ya raba ba sai ya dauko mata dungurungun abin da Ubangiji yayi na bajinta a bikin sayyida Allah ya ƙara yadda a gare ta yake cewa na rantsa da Ubangijin da ya aiko ni da karamci ya keɓance ni da manzanci yayin da Allah ya umarce ni da na aurar da Fatima ga Aliyu sai ya umarci mala'iku makusanta da su kewaye al'arshi a cikinsu akwai Jibrilu akwai Mika'ilu akwai Israfilu sai ya umarci aljanna da ta yi ado matan Uru'ini su ma su ci ado sai ya umarce su da su dinga yin rawa sai suka dinga yin rawa sai ya umarci tsuntsaye da su dinga rera waka sai suka dinga rera waka sai ya umarci bishiyar duba wata bishiya ce a cikin aljanna da ta dinga watsa lu'ulu'u danya a gare su ma'ana ta dinga yin liki a gare su da lu'ulu'u danya da yakutu fari da zubar jadu kore da yakutu ja yana daga cikin darajojin
su lokacin da za a kaita alaihi wasallama ya dora ta akan shahaba'a tabuwar ta shahaba'a sai ya umarci Salman al-Faris da ya shiga gaban tabuwar ya duba danta shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana korata yayin da suna cikin tafiya suka je tsakiya hanya sai suka ji wata tsawa sai ga mala'ika jibrilu a tare da shi akwai mala'iku dubu saba'in sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya jibrilu me ya sauko da ku sai suka ce mun sauko ne mu raka sai ya da Fatima zuwa ɗakin mijinta sai mala'ika jibrilu ya yi kafara da mita ido da sauran mala'iku tun daga wannan lokacin kafara ta zama sunna a kan amalci an karɓo daga ayyuban ansari daga ayyuba ya ce idan kana yawan kiyamati idan ranar alkiyama ta zo mai kira zai yi kira daga cikin al'arshi ya ce ya ya dukkanin jama'a ku sunkuyar da kawunanku ku rinda idanuwanku har sai na Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta wuce ta kan sura'i za ta wuce ta kan sura'i za ta wuce kamar walkiya a tare da ita akwai 'yan matan huri ne guda 70,000
basura salla alayhi lahi mana zakuwa kamala salla alayka rabbuka wa la sahabi usura salamun alayki ya fatima basura salamun alayki ya fatima basura matan wannan zamanin gaba daya sannan ma ki zama shugaban matan aljanna sannan kuma ki zama shugaban matan mu gane ko wannan tuman da Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuna mana cewa yanda ake tarbiyyar mutum ya kusanci ya samu kusanci zuwa ga Allah madaukake sarki da irin gatan mutum da kuma soyayyar da iya ya cike masa to ba zai hana ya dora sa akan tarbiyyar da Allah madaukake sarki yake so ba tunda mun ga ƙarfiyayyen halitta yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kaunarta yake kanta ta yanda mun ji a wurin malama da ta gabata yake cewa mene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsoka ce da mai kusa kuma sannan wanda ya kusa da ita ya zuce da shi to amma mene ya dora ta a kai shi ne ya dora ta a kan mune biyayya ma Allah ko mutum sarki ɗari bisa ɗari wanda ya sa ita kanta soyayya da yake wani yadda kuma wanda Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake haƙuri yake kyauta yake kuma nutsar da jama'a a bisa biyayya ga Allah ko mutum sarki za mu ga me ita ma sai ya da a haka take wannan to wannan kaɗan kenan daga cikin me idan mutum yana buƙata yana son wanda misali muna son sai ya gara to abinda zamu dauka gare ta shine ba soyayya da muke mata ya zama a aikace shine yanda sai biyayya ma Allah mu dinga bidiya muna gari muna dauka kuma muna koyi da ita bangaren ibadar ta ne ko kuma bangaren mu'amalar ta shigar ta ne ko kuma ita da sabon Allah ta'ala yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha wahala a wurin mushrikai da Qurayshawa wajen isar da sako to haka nan fa ita ma sai da Zahra ta jajirce ta kuma jure ta bauta wa Allah na dawakin sarki iyakacin iyawanta kuma wannan bai hana ta ta ga cewa ita soyayyar ta a gurin Allah madaukakin sarki daban ce dan haka bari ta yi yanda take so dan haka ma yasa ta samu daraja da daukaka babba a duniya da kuma lahira tunda a yanzu idan suka duba muka ga yadda zamani yake ciki babu wata mata da za a ce tana da wata falala da biyayya wanda za a ɗaga a kalla saboda sai ya gara amma idan muka dubi tarihin sai ya gara za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala haka nan ita ma ta sha wajen fitar da sako kuma tarbiyya irin tarbiyya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sai ya gara yadda ba za mu kai ba amma su a manubin mu ne kuma abin koyin mu ne dan haka duk an wanda yake son mutum to ya ka shabi'antu da sabbobin da dabi'a irin tasa haka za mu gani yan kwallo ne misali a yanzu zamanin nan zaka kana son nan kwallo wani ma cinku zai a kansa amma shi ma saboda soyayya da kake mutum sai kai wannan cinku to kun ga soyayya kenan idan muka dubi tarihi na sai da zara za mu ga cewa ta yi gwagwarmaya a wurin ita da sakon Allah ko wani sarki kuma ta lokacinta da kuma zuciyarta domin me domin addinin Allah madaukakin sarki ya zama mai yayi gaba kuma ya yaɗu kamar yadda muke gwagwarmaya yadda yanzu muka samu a wannan marhalar mu nan zai ba da yake kan wannan marhalar za mu ga ita ma sai ya gara ta sha wannan wahalar tsangwama da kuma me da kuma yaɗe da kuma gajiyaje a wannan lokacin haka nan ita ma ta sha yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa saboda haka wahalalin da shugaban da yake sha muna ji kuma mun san muna addu'a kuma mun san Allah ko bi sarki ba zai bar shugaban mu haka ba zai dubara mu da shi zai kare shi ya ga shi kariya zai kuma me daukar ka dukkan abin da ya rasa zai zama kamar daraja ce da kuma daukaka a gare shi dan haka abin da muke buri kullum a gare mu gare shi kuma muke da dai ma Allah ya fito mana da shi jagoran mu lafiya cikin kuma izza kuma mun san insha Allah amma me yake kanmu shine mu sauke nauyin da jagoran mu ya kuma ta hanyar ayyukata dukkan abinda yake umartar mu da shi da kuma hana abinda yake hanin mu da shi ga ana hadisi da mutai da karara ta kan tana cewa haka wajen ha kama radana kar hannu ko kun tabi
kudin shi hatina wa illa fala kun ga sai da gara cikin koyayya da zamu nuna mata da wanda zamu nuna mata tana nuna mana cewa idan muka bi umarnin abinda suka umarni da shi sannan muka hannu akan abinda suka hannu da shi to mu ne muke cikin shi'arsa kun ga ta haka ne zamu dinga me zamu san cewa wane ne dan shi a sai da zahara eh soyayya tana da dadi kuma mu ce muna aunata ma wata daraja ce amma me mi ake so mu nuna a wajen aunata mi koyi da ita ibadanta halayenta da kuma mu'amalarta wassalamu alaikum wa rahmatullahi